Na faɗa maka cewa ni na zama nura, da siyasa na zama nura. Duk abin da Allah ya mini babu siyasa kuma ban taɓa tsammanin zan shige ta ba. Allah ya min. Babu siyasa kuma ban taɓa tsammanin zan shige ta ba. Allah ya min. Ya ɗaukaka ni babu siyasa. Wannan kuwa ina faɗa ko da ban samu kuɗi kamar yadda wasu suka samu a siyasa ko suke samu ba. Amma dai ba za ka ƙaryata Allah ya ɗaukaka ni, ya mai da ni nura, wanda duniya ta san ni da yawan 'yan siyasa ma na fi su suna. Duk mawaƙin siyasan da ya ce maka wai yana da masoyi, sai dai in ɗan siyasa wanda yake wa waƙar siyasa. Amma wai yana da masoyi, masoya masu son sa, a wannan zance ne. Ni ba a taɓa kai goro ko mari akan kokawar hawan Buhari mulki da ni. To an ganka cikin waƙoƙi na tallata shi a wancan lokacin. Wannan ma na farko na yi da na sani. Tallata Buhari? Of course. Ni ban yi tallan ma Buhari ba. Ban yi tallan Buhari ba. Yau bari mutane duka su san me ke da akwai. Ni ban yi tallan Buhari ba. Hasali da aka yi zaben Buhari ma bana Najeriya. Gaba da? Lokacin da aka yi zaben Buhari na farko bana Najeriya. A 19 kuma ban yi tallan Buhari ba, kowa ya sani. Wanda na yi dan shi din ma ban ci moriyarsa ba shine Atiku Abubakar. Hasali abin da naga gwamnatin Buhari tana yi na banga abin da ya dace ko ya cancanta in tallata ta ba, shi yasa na zama dan adawa, na ɗauki Atiku na wahalta da kuɗi na. A nan ka huta da na sanin da kaɗan yi. To ai shi dama wani lokaci idan abu ya maka raɗaɗi kana buƙatar ka yi yunƙuri ka wanke wa kanka da za a nuna ka nuna dai ka ji takaici. Yawwa, wannan takaicin abin da ya faru lokacin da aka yi Buhari, is it 15 15 bana nan aka yi zaben shi. Bayan na dawo ya ci zaɓe, an yi celebration, an yi waye. Abokina Abdul Ahmad shi ya ɗauko waƙar Lema ta Yagi, ka fahimta? Kuma kafin ita a lokacin su akwai waɗanda suka haɗa waƙar wata izit APC SAC a lokacin. Menene Baba Buhari ya ce APC SAC a lokacin? Ba yadda ba a yi ba. In zuwan ɗora na ce ba na yi, ba zan yi ba. Ka fahimta? To amma an ganka a Lema ta Yage. Shi ne ai zan faɗa maka, Lema ta Yage alaƙa ce ta kai ni ciki. Ba wai abin da kake so ba. Ba abin da nake so ba ne. Alaƙa ce. Kamar taimako ne misali. Yes, shine alaƙa ce ta kai ni ciki. Muna haka da Abdul. Bacci ke raba mu, ba yadda na iya. An kira ni can na ce ba zan ba, kuma na faɗa masa ba zan yi ba. Shi ma kuma na ce masa ba zan ba. Amma da ya koma ya yi tunani sai ya ce a wannan fa rayuwar alaƙa ake dubawa kaza. Da haka shi in ban da alaƙa da Buhari ina da alaƙa ce. Kaga dole in yi masa. Dan haka sai na yi. Na ɗora muryata a waƙar Buhari bayan ya ci zaɓe ne, ba tallan ya ci a zaɓe shi ba. Ka fahimta? Bayan ya ci zaɓe ne aka yi waƙar Lema ta Yage ta celebration, farin cikin ya ci zaɓe. Ban tallata shi ba, kuma ban yi dan ina son ko na ji daɗi. Amma wasu za su ce me sa ba kai Buharin ba? Shine to saboda na kai ka wancan a wannan lokacin ma ra'ayina kwata-kwata baya siyasa, kuma duk ina ba mu shawara, wannan shawarar da mutanen da suke sukar ire-irenmu, idan an yi abu baka fito ka yi magana ba ko kuma wani abu makamancin haka, ka fahimta? Da kuma muɗin to a tsaya a yi wata masalaha guda ɗaya. Masalaha? Yes, masalaha. Su masu ganin ya kamata in an yi abu mu dinga damuwa ko mu fito mu yi kaza, more especially akan 'yan siyasa, to su rungume mu kuma su ƙaunace mu sannan su gina mu. Kamar yaya musu? Yes, na faɗa maka cewa ni na zama nura, misali da siyasa na zama nura. Babu za ka ce, babu ita. Duk abin da Allah ya mini babu siyasa kuma ban taɓa tsammanin zan shige ta ba. Allah ya min. Ya ɗaukaka ni
babu siyasa. Wannan ko ina faɗa ko da ban samu kuɗi kamar yadda wasu suka samu a siyasa ko suke samu ba, amma dai ba za ka ƙaryata Allah ya ɗaukaka ni ya mai da ni nura, wanda duniya ta san ni da yawan 'yan siyasa ma na fi su suna, na fi su jama'a. Ni'ima ce wadda ya kamata in gode wa Allah, kuma babu siyasa a ciki. So ya kamata a ce ire-irenmu mun ginu a wani ɓangare ne ba a siyasa ba. Idan kuma muka ginu a wannan ɓangaren, duk wanda ire-irenmu misali, ina ba da misalan mawaƙa waɗanda suke layi irin na, ba waɗanda suke layin siyasa ba, dama layin su ne, ba kuma za ka ce ka raba su ba. Mu ko ba za ka raba mu da al'umma ba, amma mawaƙin siyasa ka ce masa waye mai son sa. Duk mawaƙin siyasan da ya ce maka wai yana da masoyi, sai dai in ɗan siyasa wanda yake wa waƙar siyasa, amma wai yana da masoya masu son sa, a wannan zance ne. Ka fahimta? Mu ne muka gino da abin da muka gina abin nan ɗinmu, muka samu soyayyar mutane. Soyayya ce ta waƙar soyayya da faɗakarwa da ta shafi al'umma. Don haka akan wannan suke son mu, kuma akan wannan suka dinga ɗan siyan abin nan ɗin da muke kawowa, har muka ɗan samu taro da kwabo. Kuma ɗan siyasa baya son ka, ba wai baya son ka ba, yana da mawaƙan siyasa, amma idan bikinsa ya taso kai zai kira, don yana ji yana gani ba ruwansa da ɗan siyasa, da mawaƙinsa na siyasa. Yarsa za ta yi biki, kai zai nemo, domin kai ne mai a wannan layin. Kana so kowa ya zauna a matsayinsa. Ina dai faɗa ne saboda haka ya kamata. Kuma idan muna son martaba da kima da mutunci, da mu da masoyanmu sai mun yi wannan matsaya. Su su gina ku, su su gina ku jibanci matsalolinsu, mu jibanci lamarinsu.